jita-jita da ake akan wannan shararriyar jaruman nan yanzu an je an bi diddigi an gano asalin me yake damunta. Da mutane masu cewa jiba ake yi mata, sai kuma mutane masu cewa an mata asiri ne. Kowa da yana su faɗan abin da ya ga dama. To Allah ya kawo mu yanzu an yi bincike an gano asalin me yake damunta. Waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Bara mu sake muku bidiyon abin da ta faɗa. To Maryam Yahaya ya jiki? Jiki alhamdulillah, idan ni yanzu ba na riga da na samu sauki. To kamar tun yaushe tsawon wani lokaci ne baki da lafiya? Gaskiya zan yi kaman wata ɗaya haka. To kamar menene ke damunki? Na yi typhoid da malaria ne, ina kan yin shi, to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya. To amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makar ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci. Gaskiya ni ba jifa bane ba, dan ban ba san shi ba. To kamar dama can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka, wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki? A'a, ba ni da iska, dan ban taɓa yi ba. To kamar yanzu ya kike jin karfin jikinki? A jikina yanzu gaskiya alhamdulillah, kawai dai sai dai irin dai rashin kwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali kwari yake zuwa. To kamar yanzu yanayin zafin ciwon? A'a, yanzu gaskiya ba na jin zafin ciwon komai, ba na ji.